Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, lallai maza an kwanta dama. Wannan rahoto ne ya fito ne daga bakin fitaccen marubucin nan na kafafen sada zumunta wanda aka fi sani da Malam Datti As-Salafi. Ya rawaito cewa harin ta'addanci a garin Dikwa ya rutsa da wannan jarumin soja mai suna Usman Abdullahi wanda ya yi sanadiyyar rasa rayuwarsa. Yau kwana 40 kenan cif da aka ɗaura masa aure da sabuwar amaryarsa, sai dai Allah Ubangiji bai ba shi ikon ci gaba da rayuwa a wannan duniya ba, ya koma wa mahaliccinsa. Ya koma ga Allah, ya bar amaryarsa cikin tsananin tashin hankali. Yanzu haka tana kwance a gadon asibiti, rai a hannun Allah. 'Yan uwan wannan mamaci mai suna Usman Abdullahi suna da buƙatar 'yan uwa musulmi mazauna ƙasar Najeriya da taya shi da addu'a Ubangiji Allah ya amshi shahadarsa, Allah ya ji kansa ya gafarta mata, ita kuma Allah ya bata haƙurin jure wannan babban rashi ta, Allah ya bata wanda zai kula da ita kamar yadda wannan marigayi Usman Abdullahi yake ƙaunarta kuma yake kulawa da ita. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Muna fatan Allah ya gafarta masa ya kuma karɓi shahadarsa, amin.